Uwar gida ran gida. Wai da Allah kuna ina ne haka? Wallahi kin gan mu nan muna wajen saukan alkur'ani ne wallahi dare yayi. Idan ya sauke ya same ni a gida amma kaɗan juyo bayan ka kaɗan. Salmanu, wai kai dan Allah me yake da mu gane Usman? Ka dauta kana dauta. Kun wannan da kake so ka bani wannan. Kana ta hakka nan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yawa, wani nan ga mu zai dauka mun waya ne. Na ga kaman emergency call ne. In kika tabbatar da gidan da kike fada. Zan da zuwa. Aisha ba na baki hakuri bane. To ina kaka? To munafiki. Kai baka da aiki sai biye mata? Wallahi na dina in zai kin ƙara gani na da mace wallahi uwata cike zan bai. Allah. Adda ta dauka billahi da ta same shi a gadon baya ta kafta masa. Bayan sa ya buɗe ya juya ta sake dagawa yana dan Allah ki min rai. Ta kafta masa a hannu ta cire masa hannu. Ya sake ya tsaya yana duba baya da zai ba hannun da zai kare ta cire hannaye ya sake ta sake daga addan nan ta kafta masa a makogoro kawai sai ga farin makogoron nan ya fito. Wannan da irin farkawa daga bacci. Aisha mu ga hannunki. Ba wuka hannunki. Yau sai na kashe ka ka je can kai fasikancin naka. Kuma ba ka da aiki sai mata. Wannan yayi wancan wallahi tallahi jaki zaka yi. Na so mu maka maganin matsalarka ka saka ka shiga gidanka hankali kwance ko bacci zaka yi ka kwanta da wannan riga ina ja kunnan ko acid za ta watsa maka sai dai ya kare akan kayan nan ba dai jikinka ba. Idan har ba za ka daina yawon dare zuwa club da biye-biyen yan mata ba wallahi rashin hankali ka dan ka fara gani a cikin gidan nan. Ko ka zauna. Daga hannunka zuwa Ina. sama. Idan ka sake mika hannunka don ka ba hakuri. Dan kaɗan sake ɗin taurin kai ne da shi. Wallahi taurin kai ne da shi. Maganin tauri ya kamata a sama maka. Tauri. Akwai rijiya a gidanka? Ba rijiya gidan. Shadda fa. Ko da ka bata bat boot ka fito ta cikin kashi. Mutum ya fito ta cikin kashi. Wannan duk inda ka ajiye shi. Dan Allah ka dala. Maganin tauri kace ka wani bayana kan ko gudu. Wai mutumin nan da gaske yake ba. Barki fara yanzu tantama yake. Wa zuciya ta tayi barin saka shaki. Ni kawai sai daga wasu yan daba. Sai na same su nace musu da Allah a dan yi mun gwajin taurin nan. Yana miƙe da kallo wata wuka. Kai ba irin wannan ka ba tsaya. Irin wannan Allah ya isa. Daga ce barkar ke babala. Yanzu su ma so kike je tafi gida nan je zauna. Aisha kenan ashe na karɓa maganin tauri kwanta. Zo ta dauko ƙarƙa.